ai wallahi tallahi yau ya ci ubansa yau har wajen yan sanda ina kai shi ma baba ba ma ka alfazo kusa ne mu je to na wuni baba a'a yau ai ba wata na wuni yau ba wuni ne ba tun daga ganna haka ai kai ma ka san me matsala wani abu ne faru baba a rikake yanzu ya za a yi kenan yanzu towa ne gadan dan sai mun tafi wajen mai gari daga nan mu garzaya police station mu tafi kotu kasan ba na so kuma ta ji magana na kuma babu matsala ba ni in dai akwai akan wannan abin ne ba yau akwai kaya ne ba matsala ai baba Baratu nan baba yanzu ga wata hansun nan ku je ko rogo ne ku nema ku siya yau ki je ki samu uwar taki mu je fa na ga kin kule fa kar wani abin a samu matsala mu je ina zuwa fa mu je yau kule dai yau kar fa ki dawo ba kai zo ki min sage yadduwa na dawo kanka kai kuma ran sadi to in biya ga ai ba matsala baba a'a ya ba matsala kuma na zai kai ta ce ba matsala ni matsala a jiki na yi kamar dan abin nan haka ne let's go ya san saboda umma ne dama shi yasa za a yi dan yi hakuri kai dan sadi wannan sun yi kadan jiya ma nawa ka bayar jiya 10,000 ka bayar ba matsala ba na zo fira da daren an gama zan a'a ba ta yi ba in za ka dada ka dada na baka kofa ma wancan ya huce ka inga shigowa kuma kana neman kasafefe da damar ka a to ba matsala kon ga maka gaskiya kon bari duniya ta ga maka a'a baba to baba ka ga mun gaskiya ga ma in ka ga mun gaskiya ma ba matsala to ka gani ai mu da mu ga ka san mu wakilan Allah ne gaskiya ne mu abinda isa Allah ya yi mu ga maka gaskiya ka ga dama ka dauka haka ne in ba ga dama ba ka bata ware fa baba haka ne kowa ya mu ga masa gaskiya muke tabbas to kaga tunda aka ni ka san da saurin hannu amma tunda aka abin nan ban ci ubanka ba dan haka yau ka ci ubanka wannan dan abu da ka bayar ai kadan ubanka zaka ci ai haka mana ko ai na ma yi ake kuma ni kai mun haka ka gama da ni ba matsala ba sai a ƙara wani abu to karo ba wani abu karo ana tare aiki amma fa ba zan barka ba fa to ba matsala kai da ya gode ka kamar na Allah duka kai ka ce ko kai giska ka ci sa'a wallahi ka ajiye mun zuciyata amma ba da ban ba wallahi ka ci ubanka arzikin annabi a dama arzikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi muke ci ko a ina ban shiga gida ya to ka bari ta nisa mu je ta nan da ko a hanyar ma ayu